Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC da kuma ƙudurin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dukku FSI, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da nagari na kuwa, wato umarni da kuma ƙudurin tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah ya bamu nasara. Wannan matasa da kuke gani suna ɗaya daga cikin gungun ɗin matasan da wato suke yawo a daya sau, suke wato kwace na wayoyin mutane da makami. Ga su wannan su uku, wannan mutane biyu, ga su nan sun ɗauko ɗan a daya sau, ga shi sun ɗauke shi haya akan cewa za a je a yi wani aiki. Suka taho da shi, wato da suka fita da shi suna cikin tafiya suka ga wani bawan Allah da suka gan shi, suka je suka nuna masa wannan wukake da kuke gani, suka kwaci wayarsa ga ta nan, sannan kuma da kudinsa wato naira 3,800. To gashi dai za ku ji daga bakinsa, su ma mu ji daga bakinsu. Karbu kakin hannunsu. To malam, ga ka a hedikwatar 'yan sanda, za ka iya gaya mana me ya faru a takaice? Wato jiya da daddare da karfi jiya da daddare na fita na je a cikin gadon kaya, na je kemis na siyo iyali na magani. A hanya ta dawowa na kusa shiga gida, sai kawai naga an saka min wuka a kirjina. Na kusa shiga gida kawai sai naga an saka min wuka a kirjina, an ce in ba da wayoyi na. Ya sa hannu ya dauki wayar da ke, ban yi musu ba, ban komai ba. Wanne ne a cikin su? Shi wanda mai bakar riga. Wannan kenan ko? To shi ya sa min wuka a kirjina, ya ce in ba da wayata. Ya sa hannu ya ɗauki wayar, ya ce ɗayar fa, na ce guda ɗaya ce, na ɗaga hannuna ya caje ni, sai ya sa ya ce kuɗin fa, sai da kanshi ya sa hannu aljihuna na gefe ya ɗauki kuɗin da ke cikin aljihuna, sai suka juya suka hau a daidaita sahun. To fitar su ke da wuya, ni kuma ina juyowa sai na ga wani mai kurkura ya fito daga layin mu, sai nake ce mai da Allah ya taimaka min, ga wayancan sun sa min wuka sun tare ni sun ɗaukan min waya, sai ce mu bi su. To da muka bi su mun tafi, da har zan yi ihu a wajen yan vigilant na unguwarmu, sai na ga kar su zo su fi karfin su, tunda ban san irin makaman da suke da shi ba. Sai na bari sai da suka je kusa da gidan Hafizu Ringin, tsohon AIG, a nan ne ihu, tunda duk unguwarmu ce. Sai mutane aka yo kansu, Allah ya taimaka babur din ya kife, mutane suka yo kansu aka kama su. Nan dai aka yan vigilant suka rike su, aka kirawo daga nan zone, aka tafi da su zone. Daga nan zone aka mayar da mu sharaɗa, daga sharaɗa kuma aka kawo muna. Yanzu a takaice ga su ka gansu kuma ga su a hedikwatar 'yan sanda, ya kake ji a ranka yanzu? To alhamdulillah ina farin ciki sosai kuma ina yi su hukumar 'yan sanda godiya. Allah ya saka musu da alheri, Allah kuma ya kara musu karfin gwiwa, ya kare su ci gaba da wannan aiki na alheri da su. To alhamdulillah. Kai yanzu me sunanka? Sunana Alifa Alkasa. Shekarunka nawa? Shekara ta 18. A ina kake da zama? A sharaɗa. To wannan wukar da aka karba a hannunka ta waye? Ta wani yaro ce na karba a hannunsa, ana ce masa. To ba mu labarin abin da kai. Wuka wayarsa na sa na karba a hannun ban ajiyunsa na gare ta, a karbi kuɗin sa naira 3,800. Ranka ya yi. To kai ko tunani baka yi ka ga wannan ƙato ba ne? Ranka ya yi. Dai abin da nake nema, ranka ya yi, muna neman sassauci daga. To tsaya, wani suna aka fi sanin ka da shi? Sunana ana ce min Alifa Dawa. Na? Ina jinka. Dawa. Dawa. A sunan da aka fi sanin ka da shi shine Dawa. To a baya an taba kama ka ne? To ba mu labarin kamun da aka yi maka baya. Taba kama ni sada. Ina kai ka lokacin? An kai da sassa kai. Daga nan kuma? An kai da kuruku a kai. Na? Kuruku a kai. Watan ka nawa can? An kai da wata bakwai ba kai. Na? Wata bakwai ba. Da me kake sha? An kai da ina shan taba. Wani a dai tsawon fana bayan ka, ba mu labari. Wani a dai tsawon na zannarin ne, ana ce mai dini. A shi kuka tafi? A shi muka iya shi a ganin garin kai. Suna? Rabi'u Musa. Shekaru? Shekara ta 20. A ina kake da zama? Sharaɗa. To wani suna aka fi sanin ka da shi? Rabi'u Rabi. To ba mu labarin me kuka yi aka muku? Allah bai, mun je wannan ne, mun shigo NDC kwatas ne, wannan bawan Allah ya sauka, ya ce mu jira shi a daidai ƙofar gidan Abba Dabo. Ya sauka ya je na gan shi ya ɗauki ukar dama ya biyo ya tafi, kamar tafiya yake yi, kama ƙarsa ka biyu kiru sai ya zare shi wancan bawan Allah muka, ya karɓar masa kuɗi da waya. To kai da me aka kama ka? Wani tare da su muke. Tare kuke? To da me aka kama kai? Wani ba da abin da aka kama, ban da ukaken gurin nasu.
amma dukaken da su ya zo yalla bai. to wukaken kai ka rike ko baka rike ba? Ni a lokacin gaskiya ban rike wuka ba, su dai ya ce mun da in rike, na ce masa ni ban iya wannan ba, amma ya ce mun na rike yalla bai. to kai ka ji abin da yake faɗa? ba haka bane wani kai wuka ce ta shi guda ɗaya ta wadda. to ada ba mu labarin inda aka samu wuka. na yalla bai zuwa muka yi da shi muka je siyo su a Riman Gado, tabbas na raka shi ya siyo wuƙaƙi a Riman Gado, ya siyo wuƙa a Riman Gado. nawa aka siyo wukar? 3,500. guda nawa? guda ɗaya. kai da mene kake sha? Ni wiwi nake sha. kai kuma fa? ni ma wiwi nake sha. da kuma me? shi kenan abin. akwai abin da kake sha bayan wiwi? a wiwi nake sha, ni ko sigari ba na sha yalla. to kai ya sunanka? Dinasa. shekarunka nawa? 15. a ina kake da zama? Sharala. to ba mu labari me kai aka kawo kana? Cewa suke in fito in zo in na tashi daga aiki da bayan magariba. Zo za mu je za mu yi wani aiki. To mun taho muna cikin tafiya mun shigo yan DC quarters. Kawai sai wannan mai bakar riga sai sauka daga kan babur. wannan mai bakar riga? Yawwa. me ya sauka yayi? Sai sauka daga kan babur din. Sai ce in jira shi a nan, da na jira shi sai tun aka ce na yi kwana da babur din. Ina wannan kenan ya ce min yi kwana da babur din. Ina yi kwana da babur din kawai sai yawo ya ce mu je gudu. Muna zuwa sai wannan mai farar riga sai karbi babur din. Sai ya ja. Yana ja muna zuwa daidai na Hafiz Ringe, gidan Hafiz Ringe wajen kwanar tayan nan. Muna zuwa daidai nan kawai sai ya ta an ce barayi. Kawai sai juya babur yana juya sai maka kifi. to alhamdulillah kamar yadda kuka ji sun faɗa ga su dai gaba ɗaya cikin ikon Allah sun zo hannu. kuma wani abu mamaki ma ita kanta wannan a dai sau gashi nan lamba ce ta KMC, amma kuma a ɗaya ɓarin wato lamba ce ta daban ga ta nan wato tagwale, wanda suna amfani da ita. in kai kalli wannan ɓarin ka rike lambar, in ka je ta wani ɓarin kuma ba haka za ku gani ba. to yanzu dai kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni ba ma su ba, inda suke kaiwa wayoyin da wanda suke kera waɗancan wukaken da suka sayar musu, da wanda ya ba wannan yaro dan shekara 15 a dai sau aka fito ana wannan ta'addancin, ya ba da umarni duka a kamo su a gudanar da binciken da ya kamata, kuma da zarar an kammala za a gurfanar da su a gaban kotu. muna godiya ga al'umma irin gudunmawa da haɗin kan da kuke bamu a kowane lokaci. ubangiji Allah kare mu daga sharrin waɗannan, duk inda suke kuma in masu dainawa ne Allah ya sa su daina, in ba masu dainawa bane ubangiji Allah ƙara tona musu asiri, Allah ka ba mu sa a kansu.